Kano Hausa 24 alfaharin al'umma. A mazaje wannan rikodin din da kai fa bai yi kyau ba wallahi. Ka gane ko? Yawwa wannan rikodin din da kai bai yi ba, ga wani zan ƙara baka da Allah da Annabi ai posting. Kana ji ba? Ka yi bidiyo za ka yi, ka gane ko? Ka ce ni Ali Artwork Madagwal na je da kai guri ka ci arziki, an bani kuɗi na hana ka na cinye ba zan baka ba, sannan kuma ka gaya a duniya ko kuma ka ce wa gawuna gwamnan Kano ne yake nema ko mataimakin gwamnan Kano, ni Ali ya ba mu kuɗi da ni da kai na hana ka kuma ba zan masa aikin ba, ba zan kuma ba da kuɗin ba, ba zan dawo da shi ba. Kuɗin ƙasata ne, hakkina ne, na karɓi rabona kuma ba zan yi aikin ba. Da Allah da Annabi ina ganin wannan odiyon, kana ji, ina ganin wannan odiyon zai dan fi daɗi, ka gane, a social media. Sannan Naziru sarkin waka da ka tura mai da kai magana da Sani mai iyali yake kowaye ka tura wa Naziru, da Allah da Annabi shi ma rikodin din bai mun ba yanda ya kamata, ka gane. To hell with kowa waye ne, na yi ma Naziru sarkin waka voice note, ya turo min ya mun magana, na mai voice note, na gaya mai duk abin da ya faru daga yanda muka faro tafiya da kai, kuma gashi nan ma na turo maka da audio shi ma da Allah ya ƙara samun content, ka gane. Sai ka sake samun wani content da zaka sa a YouTube, ka gane, ai ta magana akan abin. Ni ai haka nake so ai, ka ce ni macuci ne, azzalimi ne, na cuce ka. Ni bari ka jin gaya ma, duk duniya Allah ne gata na, kuma Allah ne zai wanke ni, Allah ne kuma ya san zuciyata. Allah na rike da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa kaga ina gaba, ina ci gaba a rayuwana, ka gane ko? Ni ban taba zuwa wai wani ya ja ni harkar arziki. Tunda nake da kai mazaje baka taba kai ni harkar naira 10,000 ba, ko 20 baka taba neman mun ka saman mun ba. Amma ni alhamdulillah, lokacin da kai comedy, kana comedyn ka kana roƙon mutane 200 a social media, Usi Madobi ya zo ya min magana ya ce da Allah da Annabi in ja ka mu dinga harka. Na kira ka lokacin, ba zan manta ba, muka yi bidiyon waccan sanda take kowaye wacce ta kashe mijinta, muka yi bidiyo da kai a ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ba ni da wata alaƙa da kai ta kusa ko ta nesa. Na kawo naira 2,000 muka gama, a lokacin ma ba ni da kuɗi. Muka gama na kawo naira 2,000 na ba Usi, na ce da Allah ya baka, na ce gashi nan ka bashi ku yi transport. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ya faru, da Allah a yaɗa su, da Allah da Annabi mazaje, dan girman Allah, in kana roƙon, in kana ƙaunar Allah da ya halice ka mazaje, dan girman iyayenka ka yaɗa su, dan girman Allah. Ni ba na zaune da kowa da munafunci, bari ka gaya ma, kuma ni ba munafiki bane. Wannan abin da kai mun shi ya tabbatar min da cewa kai munafiki ne, kuma kai mutumin banza ne. Dan haka wallahi azimu, na rantse ma da wanda raina yake hannunsa, kai baka isa ka bata ni ba, kai baka isa ka hana ni in ci gaba ba, kai baka isa ka ce wai ni mutumin banza bane mutane su yadda. Saboda ban taba harka da kai na cuce ka ba. Na ja ka harkar Yazid, mun tafi da ku mun je Zamfara, an yi abu, Yazid ya dauki, bai ban ma kuɗin da ya baku ba, na bi shi na matsa masa, sai da ya maku taransifa, ya tuttura muku kuɗaɗe. Ni a lokacin ko 5,000 bai ban ba, ya ce in yi haƙuri, ni na gida ne muna tare. Kai kuma na sa da kai da yaranka ya tura muku 100,000, 100 ne ko 50, I don't know, na manta ma wallahi. Saboda haka da Allah da Annabi a ci gaba da yaɗawa, ana gaya a duniya, ka gane. Yawwa a ci gaba, kuma a haka za ka ƙare, a haka a rayuwar, a haka a balbalce za ka tafi. In dai burinka a haka a rayuwa, to wallahi bari ka jin gaya maka, ba wai baki na maka ba, wallahi ba za ka je ko ina ba. Wallahi al'azimu, inda kai mai fikira ne da basira, tunda ba mu taɓa irin wannan harkar da kai ba, ba mu taɓa sawo irin waɗannan abubuwan da kai ba, jira za ka yi ka gani in ma wani adalci zan maka. Amma tunda kai ka ɗauki layin kai min rashin adalci, da Allah da Annabi a ci gaba da yi, da Allah a ci gaba, da Allah mazaje ka ci gaba. Allah ya sassaka. Thank you very much. God bless you.
da Allah Naziru sarkin waka ma ka ƙara yin wani yanko wani abu ka tura masa ka ce ni na faɗa na je zaɓe na je abun Atiku an ban 50,000 ba a bani ba 50 din aka tura min ba ko ƙarya na yi kuma ni Naziru sarkin waka ba shi ya jawo ni ba ni na kirawo shi na ce masa ina son ai tafiyar da ni kuma abin da na faɗa a odiyon nan tsakanin ni da kai ne muke mai da magana na gaya maka ba zuwa ne na publicizing naka ba kuma na gaya maka in za ka yi min adalci na gaya maka na ce maka Naziru ya min wani abu ya haɗa ni da wasu mutane sun na samu alheri da su kuma na kawo mai kuɗi in zo in bashi ma ya ƙi karɓa bai karɓa ba that is why da muka je abin Atiku ƴansu suka zo suka yi kakaƙi da aka zo aka cici kuma da ni aka dinga wannan rigimin din na gaya maka amma su baka yanko su ba baka yanko wa'annan maganganun ba ka tura mishi ba sai ka yanko wannan abun wanda shi zai sa ka ƙara followers a YouTube da TikTok da waye da waye a ce ana rigima kana samun kuɗi a TikTok to a haka za ka tafi da YouTube din a haka za ka tafi kai ta samun followers din ba albarka inda kai burin ka lalata ka yada abin da zai zama fitina to Allah ya bada sa'a Allah ya taimaka ka jigo yawwa da Allah wannan shi ma ina son a yada shi da Allah ni ne mai magana Al'atog Madagwal ne mai comedy mai iyali ku ne munafukai ko ku ne masu daukar rikodin kuturawa ne to mai iyali bari ka jin gaya maka wani abu ni nan da kake gani ko duk wani mutum a rayuwar duniya bari ka jin gaya musamman munafiki uwatar nake ci uwatar ka san uwatar to ka fita a ido na wallahi na rantse ma da girman Allah ka fita a ido na gindin baban ka zan ci wallahi ni bari ka jin gaya maka wani abu kai kenan ko da duk wani wanda ka sani mai gidanka ne ma ka gaya mai zan iya cin uwar kuma in ka ce za ka raina mun hankali dankin tun uwarka daga kai har mazajen ka gane ko abinda nake so da kai kun je kun yi munafunci kun je kun ɗauki audio na kun tura na Naziru sarkin waka ko saboda ya ce ya ga abin da nake ga kaza ana tare dan me cin uwarka duk wani abu bari ka dinga ya ma wani abu duk wani audio da kuke yi da wani waye duk wanda ya turo min duka munafukan ina tura mu saboda ku ci gaba da yadawa ni Al'atog ni na faɗa ba yi min adalci ba ko a'a ni na zalunce ku kai dan gutsun uwarka haka isa ka zo kana raina min hankali who are you barka jin gaya ma duk duniya ba wanda nace tsoro in ba Allah da ya halice ni ba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kowa annabi shine gata na Allah shine gata na annabi ne gata na saboda haka bari ka dinga yawa ba kuban da nake tsoro dan gutsun uwarka duk wanda zaka tura wannan recording din ka ce ni na yi shi kuma zan tura sarkin wakan ba ma sai ka tura masa ba dan Allah kar ka tura in na tura ma yanzu shi ma zan mai forwarding ka gane ko zan nan sai ma zan tura masa duka zan yi forwarding din duk maganganun nan tura mai dan gutsun uwarka dan kutumar uwa shegu maciya amana mun je mun yi magana da mutum personally issues ne ba ku san kansa ba ku san yayansa ba saboda munafunci yana cin da fitina da gaba da kuke son ku ci gaba da wanzarwa a cikin al'umma ran nan kayi wani abu ba bai min daɗi ba dama ina so ka zo gabar da zan cikin uwarka yarinya ta zo ta muku aiki ta yi aiki a location ka zo a airport kana ɗaukan naira 1000 kana ba ta kana cewa wai gaci ta kama gaban ka san wace ce ita ka san darajar da Allah ya wa dan adam kuwa ka san darajar da Allah ya wa bawa kuwa a gaban mutane ka zo dan ka tsinka ta dan me ba za ka ja ta gefe ka ce mata ga kuɗi da Allah ki hakuri ki waye ba amma dan gutsun uwarka zuwa kai cikin mutane kana mata wani wai ga wannan sai ki nemi a ya sau ki ware ku ka san darajar da Allah ya wa dan adam kuwa ba ni aka yi wa abun ba amma raina ya ɓaci bari ka jin gaya ma saboda a gaba na kai ita kanta yarinyar rikicewa ta yi a gurin har take nuna maka ma ka bar shi tana da kuɗin mota dan gutsun uwarku
ni ba rika jin gaya ba uban da nake tsoro ba kuma wanda ya isa ya in ji tsoronsa duk duniya Allah na ce tsoro da manzon Allah su ne duk wanda ya kama su ba zai asara ba zai kuma tabe wallahi. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna daga Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Kano Hausa 24 domin samun sabbin shirye-shiryenmu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.